shafi nawa na Miftahu Ahmad Fanda. Barkanmu da warhaka. A yau insha Allah zan nuna wa 'yan uwa ɗalibai yadda za su duba admission ɗinsu na JAMB idan an ba su na makarantar da suka nema har ma su yi accepting, ma'ana su karɓi admission ɗinsu. Abu na farko da ɗalibi zai yi idan yana so duba ko an ba shi admission har ya karɓa, zai shiga browser ɗinsa ta Chrome. Bayan ta buɗe haka kamar yadda muke gani, za mu zo gurin alamar nema gashi nan, sai mu rubuta e-facility, ɗalibai suna gani ba, .jamb.gov.ng shine wannan gurin login ɗin, sai mu danna shi. Bayan mun danna shi za mu jira ya buɗe. A ɗalibi ya tabbatar browser ɗinsa tana kan desktop site. Abinda ake ce desktop site shine a Chrome ɗinka bayan ka danna ɗigonguna ukun can zai kawo ka nan gurin, ka tabbatar wannan gurin desktop site ɗin ya yi ticking. Daga nan ɗalibi zai danna wannan gurin, sai ya saka email ɗinsa da password wanda JAMB ta tura mai. Bayan ya danna sa haka, so gashi nan shafin zai buɗe. Bayan ya buɗe, ɗalibi sai ya zo ya danna gurin da aka rubuta check admission status. Gashi nan a waɗannan abubuwan da kuke gani daga ƙarshe ga nan wani check admission status ba, sai ɗalibi ya danna shi. Bayan ɗalibi ya danna shi, zai kawo shi nan gurin. Ga nan gurin zai ga 2024 UTME, ma'ana JAMB ɗin shekarar 2024. Idan ita ce to shi kenan. Idan ita yi, in ba ita ba ce, sai ya canja nan gun zuwa shekarar da yake bukata, misali 2021. Ɗalibin ya danna haka zai gani, to sai ya zo ya danna my caps ko, to sai ɗalibi ya danna wannan gun. Bayan ɗalibi ya danna access my caps, zai jira caps ɗin ya buɗe. Bayan caps ya buɗe zai kawo shi nan gun. Idan caps ya buɗe zai kawo shi nan gun. Gashi nan abubuwa da muke gani ga sanar irin su my profile, my choice of institutions, my A level da my A level da kuma regular admission status ko, sai part time da makamancin wannan da transfer approval. Sai ɗalibi ya zo ya danna regular admission status. So bayan ɗalibi ya buɗe, bayan ɗalibi ya danna za mu gani gashi nan zai rubuta mana gashi. Misali ga nan registration number, ga nan ɗalibi cewa ɗalibi ne na Yusuf Mai Tamasile University Kano, ita ya nema computer science. Gashi nan combination ɗinsa na JAMB shine chemistry, physics, biology. Sai admission status, sama admission ɗinsa aka ce congratulations, you have been accepted admission, ma'ana an ma yi accepting na admission ɗin. Ga nan akwai accept akwai reject. Ga wanda ya shiga a karan farko zai rubuta mai congratulations, you have been offered admission ne. Daga nan yana da damar ya karɓa ko ya cancel na admission ɗinsa. So wannan shine yadda ake duba admission ɗin. Sannan ɗalibi zai iya yin baya, in ya baya zuwa wannan shafin da muka bari, in ya zo ya sa shekarar JAMB ɗinsa haka, so zai iya danna kuma check admission status ɗin nan haka, shi ma wannan shuɗin. Daga nan zai nuno mai wannan admission ɗin. Kun gan shi, congratulations Fanda Miftahu Ahmad, you have been offered admission for a 4-year PhD degree program in Yusuf Mai Tamasile University Kano, Kano State, to study BSc Computer Science ko in the Faculty of Sciences. Wannan shine misalin yadda ake duba admission. Fatan wannan bayani ya amfani ɗalibai. Ina godiya bisa bibiyan mu da ake, a ci gaba da kasancewa da ni Miftahu Ahmad Fanda domin kawo muku bayanai daban-daban da suka shafi ɓangaren ilimi. Na gode sosai.